Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin mu wato farfajiyar mata TV da kuma Na'isa TV da muke kawo muku shirye-shiryen mu na yau da kullum, abubuwa da suka shafi mata da kuma maza baki ɗaya da abubuwa da suka shafi yau da kullum, kuma mukan leƙa duniyar da ta shafi abubuwa da suke faruwa na yau da kullum, kama daga kan ƴan fina-finai, malamai da dai abubuwa duka makamantan wannan na yau da kullum, duka muna magana domin sharhi ko ƙarin haske akan abinda ake ciki mu sanar da ku. Duka wannan shirin suna magana a kai, amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye za mu leƙa hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano domin jin wainar da ake toyawa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ne shigowar ku ta farko cikin tagwayen tashoshin namu farfajiyar mata TV da Na'isa TV, dukkan su a YouTube channel. Na'isa TV tana da alamar hoton ƙofar Na'isa ne a jikinta, shi ne logo ɗinta. Da Allah a shiga ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa ta yanda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. To hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Abba Al-Mustapha ta fitar da sanarwa ta bakin kakakin hukumar wato Abdullahi Sani Suleiman cewa ita fa har yanzu bata dakatar da ƴan downloading daga downloading ɗinsu ba. Har yanzu bata dakatar da su ba, su ci gaba da yin ayyukansu, sai dai hukumar ta ce sakamakon jita-jita da mutane suke ta yi na cewa an dakatar da su, su kuma basu dakatar da su ba har yanzu. Sai dai hukumar ta bakin kakakin nata Abdullahi Sani Suleiman sun ce sun saka wakilansu a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano domin bincika musu waɗanda suke da alhakin tura wasu fina-finai na batsa da abubuwa waɗanda basu dace ba da ake turawa yara, domin a bincika musu, kuma duk wanda suka kama da hakan za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Bugu da ƙari kuma hukumar ta ce abinda ya sa bata dakatar da ƴan downloading ba, duba da yarjejeniya da take tsakanin su na shaidar kasuwanci, wannan shi ne dalilin da ya sa bata dakatar da su ba, amma dai ta sa a yi mata bincike kuma za ta kama dukkan wanda ta samu da wannan laifi wajen ganin cewa an hukunta shi. Ta kuma ja hankalin masu downloading cewa a kiyaye, a bi doka, a bi ƙa'ida domin a zauna lafiya. So wannan shi ne abinda sanarwar tasu ta ƙunsa. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, da Allah ku yi mana liking, ku mana subscribing, a yaɗa shi don ƴan uwa su amfana.